Sunana Yushau Ismail. Sunana Yushau Ismail Aliyu Hotoro. Amma ana mun laƙabi da Y Express artist. Aƙalla zan yi shekara kamar 21 haka 21. Alhamdulillah yanzu dai na dai secondary yanzu dai na ma da gama secondary dai yanzu, amma dai wannan shekarar ma har na ci gaba da karatu na wannan shekarar. Wannan hutun ne yasa mun dai muna da gida ba mu ci gaba ba mu fara ba. Aini dan asalin hotoran arewa. Iyaye na ma gabaki da yan uwana dukan mu dai a nan dai muke da gabaki da kowa da yan uwana da kakanni na duka a nan dai aka haife su hotoran arewa. Ni dai wannan zanen dai na fara tun ina ma firamare ma nake son abin haka har na zo sakandare ma ina yin zane na riguna haka jasi da dai sauransu ne. A makaranta ma muna ma zanen ma sosai a makaranta haka har na kware ma sosai na samu wajen kaina na bude alhamdulillah. Har nake koya ma wasu yaran masu ma suna ƙara samu fahimta sosai alhamdulillah. Ni dai gaskiya tun ina firamare nake zane, tun ina firamare wan ma har na tabbatu haka har na da sakandare ma ni zane ina ma zane haka har na samu wani mai gida dai muka da dole da shi dan koya min wasu abubuwan har na bude ni ma waje na gashi alhamdulillah. Ina koya ni ma wasu yara na alhamdulillah. Sai dai shekaru da ne an jima da gaskiya dai ashe na faɗa maka tun ma ina ma firamare wannan ma na faɗa ma zane nake. Kalubale da gaskiya ne har yanzu ne ba ma wani kalubale wanda na samu ba gaskiya, ba na samun kalubale a cikin wannan sana'a gaskiya dai babu dai. A gidanmu da kowa ma yana son ma harkar ma ina yi sosai, nisa masu ƙarar tsayawa a kaina na koya sosai har na buɗe ma waje na gaji na buɗe ina yin zane haka ne. Alhamdulillah muna da komai da kuma daga sani ayyuka da komai da irin da rubutun makaranta haka drawing din makaranta irin symbol suwaye sai jasi sai drawing da irin su daidai ga sani muna yi irin su abubuwa dai sosai dai ma muna yi ma sosai in dai zane ne insha Allah nan wajen ba mu da komai da komai ana yi. Kasa dai zane da nake fi ma yanzu sosai ma a kullum ina yin zanen a daidai sau ka ga robobin su nan ma irin su irin dai zanen a daidai sau jasuna haka dai da dai sauransu dai abubuwan da dama dai muna yi ma kullum muna yin ma aiki ma nan kullum muna yi. Alhamdulillah zai daga shi wannan sana'ar tawa har na samu wajen zama na ina masu ma dan fara ma gini ma yanzu ma kuma gashi alhamdulillah kuma yanzu gashi har na kuma makaranta yanzu har na ci gaba da ma karatu na sosai da wannan duk sosai gaskiya dai abu ne da ke ban kwarin gwiwa as a face gaskiya a gida gaskiya kowa na son harkar nan tawa. Iyaye na kowa da kowa da ma sauran yan uwa na sosai isa ma abun ma ke ƙara ban wannan alhamdulillah ne inda da kwastomi ne suka zo muna da yi musu dama abu mai kyau dama shine jawo kwastoma muna yi sosai. Abu mai kyau da shine aiki kai mai kyau mutum ya kawo maka aiki kai mai kyau jawo kwastoma ne mutum ma zuwa a dan dai murna da haka su dan yi dariya dai normal dai a tafi a bashi aikinsa dai normal dai ba mu hasa da kwastoma ne alhamdulillah ne ai shi kwastoma burinsa mutum ya kawo aiki a masa
abu mai kyau. In ka mai kyau to shikenan insha Allah wannan gaba ma wani ma ya zo again aikinsa ne shi ma ana dan faranta mai rai ya turo shi ma wani customer shi ma. Gaskiya inda san fudo da na fi kwarewa shi ne the face, abin da na fi kwarewa shi ne wannan droid nan ka gane sai kuma rubutun makaranta haka atin makarantu haka sai kuma robobin yan wannan adiyar sau ita kawai na iyaka ta ita kullum da yake muke koya ma wasu yaran ma su ma su zo su iya su koya su ma alhamdulillah abu dai na farko wanda da nake kalla gaskiya a rayuwa in na ga mutum gaskiya ya fi iya zane sosai gaskiya ina zuwa wajen sani ma in ji dai wani ɗin abun ma yana shiga raina sosai hana jini ma ina so ma ɗan ƙara wasu abubuwan da dama sosai. Shekara 5 nan gaba da muna dai sa da insha Allah muna so ma mu samu wani shago ma haka babban shago ne a bude babban shago shine gasa buri na kenan ƙara bude wani brand din a wannan da wani wajen da shi ma misali wani da abin da zamani yanzu abin da muke da yanzu abin zamani yanzu abin da ke tafiya da zamani yanzu to muna kokari ce kuma ka yi sai yanzu mutane su ma kasan mutane yanzu an fi son abin zamani haka to shi ne sa muke so mu dinga na zamani kowa ya dinga zuwa ana mai aiki gaskiya dai har yanzu a samu wani tallafi ba da gaskiya wani tallafi da za a ce gashi ka dan ƙara wani bunƙasa harkar nan ta haka har yanzu da gasa dai muna dai so mu dai dan samu dai mu dan ƙara wannan insha Allah Allah ya da rabu kasa dai matasa yanzu sai da kware nemi abin yinsa aiki yanzu shi ne mutum da gaskiya yanzu aiki da shi ne da yanzu mutum gaskiya sana'a ne ita ce kawai mutum ya nemi sana'a su kawai ta kansa ya idan ƙara mata wannan sosai shi ne kawai shawara ta ga 'yan kwana matasa mutum abubuwan da muke nema muna son kayan zane na dai zamani haka abin da ke tafiya da dai zamani kayan zane na dai zamani sosai a ƙasar da za ka su ai ba da ma ai su wannan ne ma suke ma amfani da shi abubuwan su na zamani ne abin nasu ma sosai yanzu muna mun kaga munan koyi muna da nema dai insha Allah dai abin dai zamani mu dan samu mu dan ringa yi da shi insha Allah muna ne sai dai ina zaune ake siyan zanukan nan ina nan ake zuwa ana siyan su sai dai mutanen dai da ba zan maza da su mai su ne iyayena da yan uwana su ne kawai suke tallafa min dai sosai a harkar nan su ne kawai iyayena da yan uwana su ne yayin ni na kenan su ne kawai suke ƙara wannan dina sai dai ina da jan kunne da yan uwana artist maza da mata mutum da ya tsaya ya dai ringa yin abu dai mai kyau kawai shine da kawai zane mai kyau yana jawo kwastomomi sosai shine kawai aiki mai kyau shine yake jawo kwastoma shine kawai muke ana shine kawai abin dai shawara ta ga artist kenan yan uwana kenan a zane kaga shine mutum shine zafiyas na mutum da yake samun nasara a rayuwarsa alƙawari kenan daga bayan shi sai kuma aiki mai kyau mutum ya kawo maka abu kai mai a zane mai kyau abu dai mai kyau shi ma dai ya ji daɗi nan gaba